An sauke Sunusi Lamido Sunusi daga kujerar Sarkin Kano. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon ɗauka. A yau ne jama'ar Kano suka tashi da wannan labari ko mu ce al'amari mai cike da rudani da kuma mamaki, yayin da wasu kuma ka iya cewa suka farka da farin ciki a bisa jin daɗin abin da ya faru na cewa gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta sauke sarkin cikin birnin Kano wato Muhammadu Sunusi na biyu daga kan kujerar mulkinsa a matsayinsa na sarkin Kano. A sakamakon nuna rashin goyon baya da kuma biyayya tare da yin tsaiko a cikin al'amuran siyasa da ma gwamnatin ta Kano kamar yadda suka bayyana a rahotanci a cikin wani faifan bidiyo a lokacin da mai gabatar da takardar yake karantawa a cikin majalisar zartarwa ta gwamnatin jihar Kano a ranar Litinin 9 ga watan uku a shekarar 2020 a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Zartarwa na jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna na jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun amince da cire da kuma saukarwa daga kujerar mulki ta wato gundumar jihar Kano Emirate Muhammadu Sunusi na biyu. Sarkin Kano ya nuna rashin biyayya ga bin dokoki. This is a press release by the Kano State Executive Council and I read. The Kano State Executive Council, under the chairmanship of His Excellency the Governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR, has unanimously approved the immediate removal, dethronement of the Emir of Kano Emirate, Muhammad Sunusi II. The Emir of Kano is in total disrespect lawful instructions from the office of the state governor and other lawful authorities, including his persistent refusal to attend official meetings and the programs organized by the government without any lawful justification, which amounts to total insubordination. It is on record, and in so many instances, Muhammad Sunusi II has been found breaching Part 3, Section 13A to E of the Kano State Emirate Law 2019, and which, if left unchecked, will destroy the good and established image of Kano State Emirate. This removal is made after due consultations with relevant stakeholders and in compliance with Part 3, Section 13 of the Kano State Emirate Law 2019 and other reasons stated above. The removal was reached in order to safeguard the sensitive culture, tradition, religion, and the prestige of the Kano Emirate built over 1,000 years. His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR, A nasa ɓangaren shi ma tsohon sarkin na Kano ya yi jawabai da kuma bayanai masu tasiri zuwa ga al'umma domin tabbatar da faruwar al'amarin na cire shi daga kan kujerarsa ta sarautar Kano a safiyar yau Litinin wato 9 ga watan uku ranar da aka sauke shi ga wannan mukami. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kullum muna cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imominsa waɗanda ba sa ƙarewa. Cikin ni'imomin da Allah ya min, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara an naɗa ni Sarkin Kano ranar 8 ga watan Jun shekara ta 2014. Ya raya ni a cikin rayuwa da lafiya shekara kusan 6 akan wannan gado da wannan gado namu mai albarka. A yau Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya ba da sarauta ya ƙaddara ya karɓa. Ko da yaushe muna faɗa cewa sarauta ajali ne da ita. Kwanakin da Allah ya rubuta a kan gado ƙayyadaddu ne. Idan ranakun nan sun zo, ko ana so ko ba a so sai an tafi. Saboda haka mu mun karɓi dukkanin abin da Allah ya yi. Mun yadda, mun gode, mun yi farin ciki, kuma mun san shine alkhairi a gare mu. Muna godewa al'ummar Kano a dukkanin shekarun nan ƙauna da suka nuna mana, da soyayya da biyayya da addu'o'i. Muna godewa dukkanin waɗanda suka taimaka mana a cikin harkar mulki, 'yan majalisarmu da hakimai da suka ba mu goyon baya. Muna godewa 'yan uwa na zumunci waɗanda suka tsaya suka kare martabarmu da martabar gidan nan. Muna kira ga al'umma a zauna lafiya. Wanda Allah ya ba wa sarauta, mun umarci iyalanmu da 'ya'yanmu da waɗanda muke da iko a kansu, duk wanda Allah ya ba wa al'umma suka mubaya'a su je su yi masa mubaya'a, su bi shi, su kare martabarsa, su kare mutuncinsa, saboda martabarsa da mutuncinsa ita ce martabar wannan gida. Muna gode wa 'yan uwa, muna haƙurantar da su, muna tabbatar musu cewa Allah baya kuskure. Duk abin da Allah ya yi shi ne daidai. Kuma yau kada ta dame su, abu idan ya fara ƙarshensa ake dubawa. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode wa Allah da ya ba mu dama muka yi shekarun da muka yi, da ya ba mu dama muka yi gine-gine da muka yi a gidan nan, da ya ba mu dama muka dawo da sarauta sunnar Sarki Halifa. Kuma abin alfahari ne a wajenmu yadda Halifa ya yi sarauta da yadda ya barta. Allah ya ɗora mu akan wannan sunnar. Allah ya sa yadda ya gama a kusanci da Allah, kuma mu gama a cikin wannan kusanci. Muna gode wa 'yan uwa musulmi addu'o'i da aka yi na alkhairi shekara da shekaru. Muna roƙo a ci gaba da addu'a. Wannan ƙasa ta mu Kano, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya raya ku. Allah ya dawo da ƙasar da arzikinta. Allah ya ba da shugabanni nagari. Wannan gida namu Allah ya kare mutuncinsa da martabarsa. Ƙasanmu Allah ya dawo mana da ita. Allah ya sada mu da alkhairi. Muna godiya, mun gode, mun gode, mun gode. Mun rabu da ku cikin farin ciki, mun rabu da ku cikin kwanciyar hankali, mun rabu da ku cikin godiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jim kaɗan bayan kammala jawabin tsohon sarkin ne sai ga wani bidiyo kuma yana ta yawo mai nuna shaidar cewa jami'an 'yan sanda na Kano da ragowar jami'an tsaro daga hukumomin tsaro daban-daban sun garzaya fadar mai martaba domin yi masa rakiyar ficewa daga cikin gidan sarautar ta Kano, kamar yadda faifan bidiyon yake nunawa.
yana nan Sheikh Suraj. Wallahi ban zo da wayata ba. Kuma na ga kai bidiyo. Ali live. Bayan faruwar wannan al'amari mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mutane domin bayyana ra'ayoyinsu game da wannan al'amari da ya faru na cire sarkin daga kujerar mulkinsa ta Kano. Ga yadda hira tamu ta kasance. Ya sunan malamin? Sunana Nazif Umar Muhammad. Masha Allah, Nazif Umar Muhammad daga wace jiha kenan? Daga jihar Kano. Cikin wace unguwa kenan? Cikin wace unguwa? Daga Dorayi karama unguwar Bello. To game da abubuwan da suke faruwa yau da abin da aka tashi da shi na cewa gwamnatin Kano ko a ce majalisar zartarwa ta Kano ta cire wato mai girma Sunusi na biyu daga kan karagar sarauta Kano, menene ra'ayinka dangane da wannan abu da ya faru? Ni ra'ayina gaskiya wannan yayi daidai. To me yasa kake ganin cewa abin yayi daidai? Saboda shi ma doka ce ta yi shi kuma doka ce ta cire shi. Ok, to kuma hakan baka ganin yana da alaka da siyasa da shi Sunusi ake ganin kamar ba hanyar su ɗaya da shi gwamnan ba a jam'iyyance ko a siyasance? To ai harkar ba jam'iyya ce ta sa aka cire Sunusi ba. A'a wasu dalilai ne da su masana suka ga ya kamata a sauka suka cire shi, ai da ba a sauke shi ba. To wani irin dalilai kenan tunda mun ji ka ambaci dalilai, zaka iya ambata mana ɗaya zuwa biyu zuwa uku haka? To abu dai na farko in an ce siyasa ce ta sauke shi to siyasa ce ta naɗa shi. Na haka in yau siyasa ta sauke shi ba laifi. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka ga ya cancanta a sauke shi kenan? Kwarai kuwa wannan ya kamata a sauke shi ma tun yanzu tun a baya. Saboda yayi wasu abubuwa kenan da bai kyauta ba? Saboda harka akwai yan burin-burin. To birin idan ka ce birin mai sauraro zai so ka dan fasa masa abin yadda zai fi ganewa. Abin da nake nufi shine kowanne sarki ya kame bakinsa kar ya shiga harkar siyasa. Haka ne. To ra'ayin Malam Nazifi Umar kenan daga unguwar Dorayi karama unguwar Bello game da cire sarkin Kano da aka yi. Ni sunana baban yara. Daga Dorayi unguwar Bello. Oke, cikin jihar Kano kenan? Wannan haka yake. To menene ra'ayinka dangane da cire sarkin Kano Sunusi? Gaskiya abun bai yi daɗi ba. Dalilin da yasa bai yi daɗi ba saboda yanzu duk wanda ya zo masarauta idan ya ga sarki bai yi masa ba zai iya cire shi. Wannan shi zai sa sun lalata masarauta gaba ɗaya. Bayan faruwar hakan sai kuma wani labari ya bullo cewa gwamnatin Kano ta maye gurbin sarki Sunusin da wani wanda take ganin cewa shi ya fi cancanta da zama akan karagar sarautar ta Kano. Wannan mutumin shine mai girma Alhaji Aminu Ado, sarkin garin Bichi, kuma ɗaga tsohon sarki mai dogon zango Alhaji Dr. Ado Bayero. Rahotanni sun tabbatar da cewa Alhaji Aminu Ado Bayero shine wanda gwamnatin ta Kano ta naɗa a matsayin sarkin na Kano. Domin kuwa mun yi katari da wani bidiyo da yake ta nuna mutane da suka yi danda zuwa kofar gidan Aminu Ado suna taya shi murna a bisa sarautar da aka bashi ta Kano baki ɗaya.